fina-finansu a bayan fage zuwa rayuwar da jaruman ke gudanarwa a tsakanin mu'amalarsu da abokanansu. Haka zalika shirin yana wayar muku da kai kuma yana sanar da ku irin yadda mu'amalar jaruman ke gudana a tsakaninsu, domin san cewa da yawan ku ba ku san cewa jaruman na da alaƙa da juna kamar yadda muke so mu gabatar muku da alaƙar jarumi Adam A Zango da kuma shahararren ɗan bal ɗin nan Ahmad Musa. Da ku biyo mu a cikin shirin namu na yau don sanin wace alaƙa ce tsakanin Adam A Zango da Ahmad. Amma idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta cikin Afirka, ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa ku yi liking ko comment. Domin hakan shine kawai zai burga ba ku damar samun shirye-shiryen namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood a duk lokacin da muka dora. Kai magana. Yes.